akwai addu'an da annabi ya rike yana karantar da mu. Abdullahi bin Mas'ud sahabinsa, wannan addu'ar ita ce, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wannan ita ce riwayar da ta zo nan. Wannan riwayar tana sahihu Muslim, yana babu ta'awuz, hadisi na 2716. akwai riwayoyin wannan addu'a da suka zo daban-daban. Hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 390. Yanzu in ka dubi abinda annabi ya roƙa, Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shari'a. Shine al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, shi ma malamin hadisi ne, yana sharhin wannan hadisin, yana juz'i na 2 shafin 137. Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shari'a. Me ake nufi da al-huda? Al-hidaya ila siratil mustaqim, siratil ladzina an'amta alaihim. Wannan dai shari'ar da Allah ya magana akan ta a Fatiha ita ce kuma annabi yake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu. Idan aka ce at-tuqa shine al-khawfu min Allah. Allah ina roƙonka ka bani damar in ji tsoronka. Idan aka ce attuqa hattara, alhadaru min mukhalafati, hattara game da sabon Allah, domin sai Allah ya maka kyautansa. Idan ba Allah ne maka kyautansa ba, zaka ga ka kasa tuba. Idan ka ga mutum ya iya tuba, ya dace da muwafaqar Allah. Shine ma'anar wattuqa, Allah ka bani damar kiyaye ka yanda zan yi hattara wajen saba maka. Idan aka ce al'afaf shine Allah ka sa in kasance mai tsare kaina, as-siyanatu an matami'id dunya. Duk wani abu na kwaɗayin duniya wanda zai kai ni ga saba maka, Allah ka sa in tsare kaina akai. Allah ka bani damar in tsare kaina game da zina, in tsare kaina game da sata, in tsare kaina game da duk wani aikin zunubi. Shine al-afaf, tsare mutunci. Sai ce wal gina, ina roƙonka wadata. Wace irin wadata? Ginan nafsi wal istighna'u anin nasi, wadatar rai. Allah ka bani wadatuwa da kai akan wadatuwa ga wani. Allah ya ba mu ikon yawaita wannan addu'an. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing wannan video din ga yan uwa domin su masu amfana da wannan addu'an da malam ya karantar. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube da TikTok ma domin samun sababbin videos da zarar mun daura insha Allah. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.